Assalamu alaikum mutane na, sunana Usman Khan Salisu as usually know. Well, na dan zo da wata magana ce karama ba karama ba babba ba. Jo wa'insu za su dauke ta babba amma gaskiya abu na karama ce saboda idan muka ce za mu gyara halayen mu kowa zai zama normal. Sannan kuma duk abubuwan da muke tunanin cewa ya zama worse a Nigeria ko kuma a wata ƙasa ma za ga abubuwa suna ta faruwa which is very hard for us to bear. And kuma halinmu ne yake sa duk wayannan abubuwan suke faruwa. Idan za a ce za mu gyara halayenmu kowa da kowa da yake gani komai zai zama mana easy. Saboda haka ina ba kowa shawara kowa ya wanke zuciyar shi mu dawo mutanen kirki. Babu inda Allah ya ce wai idan kana aikata abu mara kyau sannan kuma in ka zo ka roƙi yafiyansa ba zai yafe maka ba. Ya ce ka roƙe ni mai yafiya ne zan yafe maka. Saboda haka mu roƙe shi ya yafe mana sannan kuma mu wanke zuciyarmu mu musulmai ne mun yarda da kaddara mai kyau da mara kyau.